abin da nake so da kai na fuskanci yanayin rayuwar nan da harkokin nan gaba ɗaya gari a kulle ke. Gari ya daure da amma ka san wani abu guda ɗaya? Ni da ba akuya ba ya zan san me. To wani ɗan fulani ne nan bayan layin ka sa akwai rigajiya da akwai rigaji. Ka gangara gangaren ku rage. In go kuma nan ba daga fulani kuma baka sauna ba. Ina jin ka. Hai ba fulani bane barro ne. Allah barro ne. Irin na sakutan nan. Masu tafiya da. Ba su iya fulatanci ba amma shanu kam. Akwai shanu. Akwai. To da aka zo kwanaki can baya da aka dan wuce to wata saniya a ragar a gurin nasu. Kai irin tuntube mai nan ce. Ai shanu akwai. Gari guda. Kawai saniyan nan cikin iko na Allah ta dauki ciki ana tunanin za ta aihu kawai ta haifi tantan. Tana iyawa. Tantan ta haifa. Ka san da yake ai suna zuwa gona noma. Kuma mu bi yadda za ta faɗo. Sai babur jitan mai kyau. Ai ka san duk ana zuwa gona ɗiban taki. Allah ai iko. Ai baka san wannan ba. Sai ka faɗa. Ina sawun keke. Gani. Ai abin da yasa zaka duba haka. Gaskiya ne. Na farko sani yadda ta haifi tantan. Gaskiya ne. Kaga ana daura shanu garma suna noma kuma suna huda. To dan ai a garin hudan nan in ta yiwu in ta ɗoro ƙasa ta yiga cikin ta za ta iya haifa tantan. Wannan haka yake. Shi kuma tantan da kake magana ai ko abin da ya zo a gyara. Tunda ana kai taki gona ne. Abi ya ce za ta faɗo. Shi ne abin da ka san da ke ana kai taki da shi. An na sani. Sai ka tuna min wani labari. Ina jin ka. Shekaru 15 bayan da suka wuce. Ka san da ni ainihin na ni ba fataki ne. Gaskiya ne rangwada. Fatauci nake yi. Na sani. Ina fatauci wata rana mai gidanmu ya aike ni can gashuwa. Akwai kifi na santa. Gaban guru. Alhamdulillah. Allah saka kai ina jin kama. To da muka je garin nan wala Allah babiya Allah zan siyo barkono. To sai Allah ya sa a lokacin barkonan su bai ba amma wake ne. Wake ba a magana. Akwai wake. Jaridi. Gaskiya ne. A lokacin nan sai na tafi da yara guda biyu. Muka je mu garin nan ba barkono muka zagaya ba barkono. Gaskiya ne. Sai ɗaya daga cikin yaran ne ya ce mun to tunda babu barkono me zai hana? Ina jinka. Mu siyi riɗi. Ko wake. Gaskiya ne. Ko hatsi. Mu to da shi a madadin wannan. Haka ne. Sai nace kuma ka ga shawara. Da ku dawo hannu rabana. Muka je muka zauna. Muka fara sayan riɗi buhu 200. Muka siyi gero buhu 70. Muka zo muka hada da waken suya. Waken suya abinda muka saya ko 130 ne? Ko ina jin da duka jimillar kayan an hada ya kai 423. Daga gaba daya. Duka gaba daya. Allah gwani iko. Aka zo maganar lodi ba mota. Gaskiya ne. Ana tsaka da haka. Yau wani bawan Allah yake ga mace mai gida tunda an riga an gama sayan nan. Shin me zai hana ku bari jirgin kasa ya zo wucewa wanda yake zuwa Kano? Na gane shi dogo. He nace an gama. Muna nan ba mai minti 30 mai kyau ba he ga jirgi. Jirgi ya zo. Aka tsaye da jirgi a tasha ya tsaya. Gaskiya ne. Aka samu direban jirgi aka mai magana ga kayan nan za a ɗauka buhu 425 da uku kai. Sai ya ce zai ɗauka. Gaskiya ne ina jin ka. Muka zuba kayan nan rigijin a jirgi. Tarago 18. Duka ya kwahe. Aka sauke fasin da kowanne. Yan kalilan masu kaya a cikin iya kayan naku. Muka taho daga jirgi ana gudu da jirgi sai da aka zo daidai guru. Jirgi ya lalace. Nan guru. Jirgi ya lalace. Duk kun wuce su jajin maji. Ko ina mun wuce yadda muka zo daidai guru jirgi ya lalace. Aka nemi kanika aka rasa ga ana sa ran washe gari za a ci kasuwa. Sai na ce da ɗaya daga cikinsu na ce kun san me za a yi ce a. Na ce da matsaya a wannan guri. Barayi su zo su same mu a gurin nan. Da akwai. A zo a kwashe haɗin nan ko a kwashe kayan nan mu rasa yadda zamu yi. Gaskiya ne. Na ce abin da za a yi kowa cire takalminsa. Haka yara suka cire takalmansu. Allah gwani. Muka zuba a jirgi. Kowa tuba riga muka zuba a jirgi. Tun daga gurin nan muka dinga turo jirgin ƙasar nan har Kano. Mu uku. Kai din. Mu uku. Da abokanka. Mu uku daga yamma tun daga guru muka koro jirgi muna turi. Tarago 18. Muna turi. Kuka turo. Muna tura jirgi. Sai da muka kashi har Kano. Kuka turo. Har railway ta Kano. Nan kuka kawo shi Kano. In tambaye ka. Ina jin ka. Ya sunan mijin koki? Wanne a ciki? Na farkon. Ina jin ko shine wanda ya haifi tantan ne? To ai kai ka ci uwar gizon ma ƙarya. Okay, a ƙarya ba daɗi kamun ni. A gidan uwarka za a ce Sadiya ta haifi tantan? Ka ta jincan? Uwar gizon ƙarya.
in za ka duba ka rena mu hankali ka ce wai kun taro jirgi tun daga kuka wuce malam madori haɗeja ƙarya ta fi ƙarya ka sama a heba kuka zo hannun gwarani lodi muka yi muka turo jirgi amma baka taba jin inda saniya ta yi naƙuda ta haifi mota ba ni za ka rena hankali ni ba he ka rena mun ba makarecin banza makaretan banza an girma dai wallahi a san an girma Allah tunda baka ganna tsiman goyo ana bani fida ana jijjiga ni ba dole ka bar na girma na a hakan kai dai da girma ka gani a gurin raƙumi ƙaryar banza ƙarya wafi na zaka zo ka dubai ni zabgejen ƙato da ni kare na min wai saniya ta haifi tantan har da jincan idan har saniya za ta haifi tantan da jincan ai ko zan turo jirgi tun daga gurin har Kano